Jama'a assalamu alaikum barkanku da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na daga ra'ayoyinku. A yau muna dauke da sabon rahoto wanda yake magana akan cewar tashin hawa farashin kaya. Za mu ji daga bakin al'umma yaya suke ji idan suka sayi kaya a yau kuma suka koma anjima ko gobe aka ce wannan kayan ya sake tashi. Shin yaya kake kallo? Sunana Abubakar Idris Aliyu. Ku kasance tare da ni. Sunana Muhammad Sabi Isiyau. Malam Sabi, akwai kalubale da ake fuskanta a bangaren kasuwanci abin da ya danganci tashin farashin kaya, wanda idan ka siya kaya yanzu ka koma anjima ko gobe sai ka ji ya ƙara farashi. Wani irin kalubale kuke fuskanta a wannan lamarin? To, alhamdulillahi, kamar gaskiya maganan da ka faɗa wannan gaskiya ne cewar wani irin kalubale din mai harka irin tawa da provision ko wani dai abu da yake saye da sayarwa, wannan abun na ƙarin farashin kaya yau ka siya gobe ka koma ya ƙara ba ƙaramin ƙalubale bane ba. Domin na farko, abin da ka siyo 1,000 idan ka je kasuwa aka ƙara ma 100, kai kasuwa 1,000, in misali ka sayar a 1,100 ka ci ribar naira 100, to wannan ƙarin naira 100 da aka yi ƙarshe kaga kai ko dai ka yi ciko ko kuma ya zama kai asara. Abinda in kai yanzu ka so shi a 1,100 ka koma aka ƙara shi 1,100, kai kuma ka zo ka sayar 1,100 ka ci riba, to wannan komawar da kai ka ƙara naira 100 a kai, iya transport din da kai ma kansa in ka haɗa shi a lissafi asara kai. Maybe wannan abin za ka sa shi misali a leda ko a wani abu wanda duk in kai lissafi and expenses ne da ka kashe, to kuma yanzu gashi ya zama duk abin da ka koma ƙara siyo shi a yadda ka sayar haka ka je ka same shi a kasuwa, wannan kashe kuɗin da ka yi na transport da sauransu kaga babu maganarsu. Ba maganar ribar sai dawo, ba maganar ɗan abin da ka samu. Sannan kuma in ka kalla abin da za ka ɗan ɗauki ma'aikata ka biya su ka taimaka musu, duk abin da ka lissafa shi ne a cikin lissafinka na kasuwanci. To ya kake fama da kwastomominka? Tunda dai na san dole wani idan ya zo sai abu naira 100 yau yana da aka ce 110 sai ya ji wani iri ya ga kamar ra'ayinka kake ɗorawa. Ya kake fama da su ta wani ɓangaren? Wannan shi ne ma babban ƙalubale ma da ya fi tashin hankali, saboda akwai wani abu tsakanin mai siye da mai sayarwa. Shi mai siye idan zai ji ragi ya yarda da wannan, amma in zai ji ƙari bai yarda ba. Wannan ka zo yau ka sai abu 100 wajena, gobe ka dan ce ma 110, yana sawa mutum ya dinga rasa kwastomominsa. To wani kira za ka yi da gwamnati akan ta dubi wannan al'amari? To ni dai na farko kiran da zan yi a gwamnati shi ne, in dai za a taimaka wa al'umma, to a taimaka musu ta ɓangaren wannan yanayin tsadar farashin kaya da kullum yake ta hauhawa. Domin wasu ƙalilan ne suke amfana da wannan, bayan kuma miliyoyin al'umma su kuma suna shiga wani hali. Ta hawa farashin kaya nan gaskiya ba daɗi, mu kanmu da muke sana'a ba ma jin daɗinsa. Sakamakon in ka siyo kaya kamar naira 1,100 da ka ci kamar naira 50, ka sai 1,100 da naira 50 da ka koma sai a ce 1,100. Saboda haka gaskiya ba ma jin daɗin a hawa wannan kayan da yake ci. To ya kake kallon al'amarin? Kana ganin harka ce ta ci gaba ko kuwa ba akasin haka ne? Akasin haka ne. Ai, mun kusan a ce kaya a ce farashinsa ko bai rage ba a ce ya zauna a haka ba. Na kuma so muke mu ga ya rage. Sakamakon duk lokacin da ka je kasuwa da ka siyo kaya gobe da ka koma sai a ce ai kaya ƙara. Me ya kiranka ga gwamnati? Gwamnati muna kiranta ta shigo cikin wannan al'amarin cikin kasuwancin nan namu. Yanda za a yi a ce kaya ya yi sauƙi, talaka ya ɗan ji da kusa. Saboda haka talaka suke zuwa sayan kaya wajen mu, gaskiya ba sa jin daɗi. Wani sai dai bashi gashi dai gaskiya ba ma jin daɗinsa. Gaskiya akwai babban ƙalubale mana. Saboda ai ba za ka so ka je kasuwa yau ka sai abu 200 ba, gobe ka koma ka ya koma 250. Saboda kai ma kana buƙatar wani ɗan rangwame, ka fi so a ce abu ya sassauta akan a ce ya rinka ƙara hawa kuma kodayaushe. To ba kya ganin hakan kamar wani dama ce da 'yan kasuwa suke samu wajen su samu ribarsu a harkokinsu na yau da kullum? To ai, ita riba ƙalilan tafi albarka a ce akan kai ta tsawwala wa mutane. Kuma ai wasu suna son sassauci, wasu ba su da wannan kuɗin da za a ce ya ƙara hawa. Kamar yau suna sayan shinkafa 150,
kuma gobe ba su da wannan sama da hakan da su iya. Ai ya kamata a ce kaya yana dan sauka kasa saboda na kasa da mu ma su ma su samu. To ya kike ji a duk lokacin da zaki je siyan kaya ko kika je aka ce kudi ya karu? Eh gaskiya ba na jin dadi saboda zai iya tafiya da iya kudin da na san iya adadin shi ne. Kuma in koma in ji a ce ya kara ai ba zan ji dadi ba. Ai ba na jin dadi sosai. Rashin jin daɗi na zai iya ce ma mana kowa ainihin rashin jin daɗi a kan abin da zan so yau gobe in koma in ji an ƙara. Saboda haka wannan yanayi da muka shiga yi dai ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Wallahi ina mai gaya maka akwai abubuwan da dama ma na haƙura da kawunsu saboda rashin daidaituwa da kwastoma. Kwastoma ya zo ka sayar mai kaya naira 100 yana kankara ya dawo ta iya yiwuwa ka ce mai 150 ko ka ce da 150 ba ainihin abin da kwata-kwata ya sha ma kai ya sha wa kwastoma ka kai. To me kake gani mafita a cikin wannan al'amari? Mafita dai ita ce na farko dai mu yi wa kanmu adalci sannan kuma mu ta addu'a Allah ubangiji ya yi mana wannan yanayi. Yanayi ne wanda ya zo mana bamu taɓa tsammanin za mu fice kanmu a wannan yanayi. Duk wani ɗan Najeriya da ka sani ainihin za ka tuntuɓe shi game da wannan al'amari ba zai taɓa tunanin cewa wannan abu zai faru haka ba. To amma rayuwa ce wata ran sai labari ta iya yiwuwa ainihin wani lokaci Allah ubangiji ya sassauta mana ainihin wannan hauhawan kaya samu saukowa. To wani kira za ka yi ga gwamnati da ta kalli ɓangaren kasuwanci a wannan ƙasa? Eh to ƙasarmu alhamdulillahi na je ƙasa da dama ɗaya zuwa biyu zuwa uku na ga yadda ainihin suke tafi da al'amuran farahinsu. Akwai control farashi wanda gwamnati ita take badawa kai ɗan kasuwa ba ka isa ka abin nan ba. To amma mu nan akwai ta ci barkate akwai kama karya kuma mu muna namu ita gwamnati tana nata ainihin ma'ana shi ne ita gwamnati ba a kan harkar kasuwanci ta sa kanta kawai abin da ya dame ta shi ya dame ta shi ma ɗan kasuwa ya je a wannan shi ne. Amma ni ina mai ganin cewa idan da gwamnati ta tsaya tsayin daka a kan ainihin daidaita farai da duk wani abu ainihin ba mu tsinci kanmu a cikinsa ba domin ba za a yi ta kama karya ba. Ba za ka je ka so abu naira 10 ba ka zo ka ce naira 50 ko 40 ba ainihin sai ta daidaita ma ta yi wa ta ce ka so 10 ka sayar ainihin 15 ko 12 ko 13 duk dai.